Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Fara financial journey ka. Financial journey kamar yadda za a yi shi ma kamar tafiya ne kamar yadda sauran tafiyoyi dole za ka tafi sai kai da guzuri. To kuma kafin ka yi tafiya ai sai ka san hanyar da lafiya ko ba lafiya kafin ka fara. To haka wannan ma ga wasu abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka fara. To abu na farko shine yin list ɗinka za ka je siyayya. Yanzu misali yawanci kamar in za mu je kasuwa za ki kalla sai mu rubuta list kaya da su abunan na sai mu totalin sai mu ɗauki kuɗi in sai mu tafi kasuwa da shi. Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa wannan sati. Yau makaman kullum mun zo muku da guzirin abubuwa guda 8 da ya kamata ka sani kafin ka fara financial journey ka. Kamar yadda kowane tafiya in za ka yi dole sai ka tambaya ya hanyar gari kaza nan ya yake ne, ya kaza kaza. To haka shi financial journey ma akwai abubuwan da ya kamata ka sani kafin ka fara shi. To abu na farko shine yin list in za ka je kasuwa siyayya. Wannan kamar wannan normal routine ne na musamman 'yan arewa. In za mu je kasuwa za mu zauna mu yi list turare ko abin nan Lipton waye waye mu yi list nashi sai mu sa farashi sai mu yi totalin kuɗin sai mu tafi kasuwa da shi. To wannan ba shi bane ake cewa budgeting. Wannan kawai list ne muke yi muke tafiya kasuwa domin kar mu manta abin da za mu siya. Sai kuma ya bamu hint ɗin kuɗaɗen abin da za mu siya da kuɗin da ya kamata mu je da shi kasuwa. In ba haka amma ba shi bane budgeting. To abu na biyu kuma shine ka koyi yadda ake budgeting. Dole sai ka ilmantar da kanka yadda za ka yi kai budgeting. Shine ko ta hanyar sada zumunta social media kenan ko YouTube. Akwai mutane da yawa da suna faɗakarwa akan abubuwan da ya shafi budgeting yadda za ka yi tattalin kuɗi da dai sauransu. Akwai kuma karanta takardu financial literacy books da dai kamar abin nan rich dad da dai sauransu dai. Akwai takardu da dama. Abu na uku kuma shine budgeting baya saka ka tarko ko ka zama marowaci. Yawancin mutane especially perception na 'yan arewa daga an ce mutum yana budgeting caɓi wannan hannunta a ɗaure yake ko kuma za ta zama kantika ba za ki zama marowaci ai ba ki ji daɗin rayuwanki ba komai ba abin nan ba. Ni da lokacin da muna yara akan cewa wai idan mutum yana budgeting idan ya je kasuwa ya tambayi kuɗin wannan idan an ce mishi kuɗin ya fi haka wai kawai juya zai yi ya koma saboda ya yi budgeting sai dai ya fasa siyan abun ba dai ya ƙara kuɗin ba. Sai da na girma na shiga na fara karatu da yake shi tattalin kuɗi ba abu ne da ake koyarwa a cikin makaranta ko wani abu kai ne za ka koya a kanka through abokananka ko iyayenka ko kuma karance-karancen takardu da kuma koyowa daga wajen wasu. Sai na gane cewa ashe abun gaba ɗaya ba haka bane. Kuma wasu sai su ce in kana budgeting ai ba za ka iya yin sadaka ba. To shi budgeting fa ƙofa ne ya baka daman duk abin da kake so ka yi including nashi a budget naka. Shi yana encouraging naka ne ka kashe kuɗinka ka san kuma inda kuɗinka yake tafiya ba wai ka kashe kuɗinka kara zube ba tare da ka san inda ya tafi ba. Kamar yanzu misali ka ɗauki 1000 ko ka ɗauki 5000 kika fita kawai ke ba ki sani ba kin fita da kuɗi ki je kin dawo ba ki san me kika siya ba kuma kuɗi ya ƙare. Ana samun haka ko ba a samu na san an sha samun haka za ce miki daga na canza 1000 nan fa shikenan ya ƙare kuma ba ki san me kika siya da shi ba kafin ki ce mai kuɗi ya ƙare. To shi yasa ake so a yi zana yadda za a yi a kashe kuɗin tun kafin kuɗin abin nan ya shigo kafin ki fara amfani da kuɗin saboda ki lissafa abubuwan da ya kamata ki yi da shi. Abu na gaba sai ka canza yanayin tunaninka akan mu'amalarka da kuɗi especially mu 'yan sai dai ku yi haƙuri saboda ni ma 'yar arewa ce sai sa nake yawan ba da misalai da 'yan arewa. A gaskiya ba mu son cika yin magana ko kuma abin nan wajen kuɗi especially mindset namu sai muna ganin ai budgeting ne ni budgeting ba nawa ba ni ina na ga kuɗi da zan yi budgeting ai ba zan iya ba ai sai 'yan boko ko sai ai 'yan kaza kowa ma zai iya yi. Budgeting abu ne mafi sauƙi in kin koya abun koya ne da kuma discipline kuma in har kin sa kanki cewa ina so in yi wannan abun za ki iya.
shi ma kamar normal karatu ne. Yanzu a ce misali in kin je university sai ki ce a ce kai medicine, nursing, pharmacist, me sauran abin nan da dai sauran courses ɗin, sai a ce cap wannan course ɗin ai akwai wahala, in har kin sa kanki zaki in baki sa kanki ba kuma komai saukin course ɗin sai ki ga abin nan ki ga ba za ki iya yin shi ba, zai baki wahala. Sorry fa, ku yi haƙuri ana jin hayaniyar baby a kusa da ni, a yi min afuwa. Abu na gaba shine budgeting, yana buƙatar discipline sosai. Budgeting tunda zaka sa kanka ne, kai ne zaka abin nan, kai zaka yi controlling kanka. Kai ne za ka yi controlling kanka akan kuɗin da ka lissafa nan fa, kamar yadda ka zana an ka tabbatar cewa ka yi amfani da shi don ka cimma burin buƙatunka. Amma idan ka yi wasa da shi kuma ba ka cimma abin da kake son ka cimma ba. Sai abu na shida kuma, samun kuɗi kaɗan kaɗan ko kuma karancin albashi baya hana yin tattali. Sai wasu in ka ce musu ba ki tanadi kuɗin kin nan ba, ki abin nan mana ki ajiya fa, kaza kaza, sai su ce miki wani kuɗi ne ma nake da shi da zan yi ajiya, ni da bana samun komai, a sati ma ban samu 1000 ba da suwa ba. Da zaran kin samu kuɗin kuma a nan budgeting naki ke zai fara. Budgeting it depends on, kawai da yin kullum kullum zai baki wahala ne. Ana iya yin shi na sati sati, ana iya yin shi sati biyu, ana iya yin shi wata, wasu ma 3 months suke yi. Haka dai it depends on yanayin samun ka da kuma yanayin biyan ka. To kin ga shi ma ba zai hana tattali ba. In har a ce yanzu misali a ce a rana sau ɗaya kike samun ɗan 1000, especially in ke yar kasuwa ce, wata rana zaki samu da yawa, wata rana zaki samu kaɗan. A ce yanzu a ce yau kin samu 5000, sai zaki lissafa 5000 in ki raba shi kashi biyu. In kin raba shi kashi biyu, sai ki ɗauki kashi ɗayan ki ƙara ɓangaren kasuwancin ki, sai ɗayan kuma shi ma zaki raba shi gida biyu, amma ɗayan zai fi ɗaya da kashi abin da zaki raba shi kashi 5, sai kashi 3 in ke abin nan ki ɗauka kashi 2 kuma ake saving nashi in case in wani abu na business naki ya taso. Abu na gaba shine, kafin ka fara tattalin kuɗi kana da buƙatar sanin waɗannan abubuwa, needs, wants naka. A gaskiya yanzu misali idan kana so, needs shine abubuwan da kake so, kake buƙata, abubuwan da in babu shi rayuwanka ba zai tafi yadda ya kamata ba. Kamar abubuwan da ya shafi, kamar yanzu ka kalla abin nan biyan gidan haya, kin ga abu ne mai muhimmanci da ya kamata a ce ka yi. Kin ga kayan abinci, kayan hygiene naka, su turaren abin nan naka, duka wannan. Wants kuma shine abubuwan da kawai in da shi ko ba shi za ka iya ka rayu, amma kuma in ranka yana so, shine kamar su me, yanzu kamar su irin sabon jaka ko kuma wani kaya da ana yayi, shi dai gashi nan dai ko kana da shi ko baka da shi, ka san dai za ka iya amfani da shi, za ka iya zama babu shi. Su sabon wayan da ake yayi, kamar yanzu iPhone da ake ta yayi, ina iPhone 15 ne ko iPhone me, ana ta yayin shi, sai wannan ya ce kai sai na siya wannan iPhone ɗin. To in kin siya me kika siya, want ne fa. Ko kina da iPhone ko baki da iPhone, kina da abin da in kin siya normal waya ma zai abin da iPhone zai. To me sai kin takure kanki kin siya abin da ba za ya miki amfani ba. Amma kin ga in kina budgeting za ki gane cewa shi wants naki in abu ne mai abin nan wanda amfanin shi bai kai needs naki ba, amma kawai kina yin amfani da shi ne domin more rayuwanki, don kar ki takuru. To abu na ƙarshe kenan shine yin budgeting. Yin budgeting zai taimaka maka wajen biyan bashi da wuri, especially idan kana budgeting. Yawanci yanzu misali idan ana bin ki bashi ko irin na bank, ko kuma mutane sun karɓi kuɗi da su a waya, sai ki kalla muna mantawa da shi ko wani abu. Amma in kina budgeting za ki kalla kina da list ɗin duk waɗanda kina bin bashi ko kuma suna bin ki bashi, za ki rurrubuta, sai ki yi lissafin abin da kin gane, kuma zai taya ki wajen zana yadda za ki biya su cikin sauƙi ba tare da kin wahala ba, especially bad debt. To mun gode, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu. Kar ku gaji da mu. Muna neman alfarma still da Allah ku yi subscribing channel namu, ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirinmu da zarar mun ɗaura. Mun gode, mu ne naku har kullum Northern Notos. Sai mun haɗu.
sati mai zuwa. In akwai tambayoyi dan Allah ayi dropping a comment section, za mu bi ɗaɗɗaya insha Allah mu ansa muku. Mun gode, kar ku manta dai ayi subscribing. Mun gode sai mun haɗu wani sati.